ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Musayar zuciya kashi na 3. Ke mai ya ce? Ba ki da hankali? Ke wace irin yarinya ce ne da kika fitini kowa? Stupid nonsense, what a fool. Wahuya kawai mai wasa da maza karya. Haushin maganarsa da kuma turanci da yake bata jin sa yasa ta fara murguɗa baki tana motsa labbanta, alamar magana take yi. Da sauri Abubakar yayi kanta zai hambare ta. Sadiq ya riko sa yana kada masa kai alamar kai yayi. Yayin da zuciyar Abubakar din ke ta farfasa, yana jin tiriri cikin ransa dan yaki jinin rashin kunya da rashin gaskiya. A hankali Sadiq ya dafa kirjinsa yana kallon Indo wadda ta makure jikin karfe tana jiran jin saukar duka. Sai da Sadiq ya gyara tsayuwarsa sannan ya ce, Aisha zo ki ba yaron nan hakuri. Tamkar bata ji shi ba, sai faman wasa take yi da kasar gurin da dan yatsanta, wanda ya nuna alamun ba za ta bada hakurin ba. Ya kuma cewa, Aisha, ba magana nake miki ba? To, malam ba shi ya fara tsokana ta ba, kuma sai na bashi hakuri? Tab dijan. Duk da haka ki bashi hakuri, tunda dai kin mishi ba daidai ba. Ta faɗa a cikin ƙasan makoshinta. Sai da Abubakar ya kaman zai fita, sannan ya yi damƙe ta. Ta kuwa ɓare baki tana ihu. Hakan yasa ya ji wani hamamin wari ya fito daga bakin nata. Ya saurin kawar da kai tare da hankaɗa ta saitin uba. Ta faɗa a ƙasa bata san lokacin da ta furta. Allah ya baka haƙuri uba, ka yi haƙuri, ka ji ka haƙura? Uba ya faɗa yana share hawaye. Malamai aka yi taiwa Indo faɗa akan kar ta sake yin faɗa da namiji, sannan aka sallame su. Ana tashi daga makaranta babu wanda Indo ta kula, ta yi wucewarta. Ba gida ta wuce ba, kai tsaye ofishin 'yan agaji ta nufa. Tana zuwa ta samu ogan nasu. Yaya dai yarinya, wa ya aiko ki? Ta ce a shugaba, ƙara na kawo, don an ce shari'a mai ta ba ta ƙarewa. To wani malaminmu ne ya ce min banza mai ya jaka. To ban yafe ba, shi ne yasa na kawo ƙararsa a bi min haƙina. Au, ke ce mai ƙara? An ce min ake kawowa kafin a je kotu. Sosai ya kalli Indo da take ta faman turo baki tana tauna ƙasan hijabinta da haƙori. To naji. Yanzu shi malamin naku yana ina, kuma a wace makaranta yake koyar da ku? Duk da dai naga uniform ɗin tsefawa ne. Shugaba a can nake, kuma ba shi bane ma malamin mu, ɗayan ne malamin, amma kaga ya mare ni, ya yi min kutufo da kafarsa, sannan ya ce min maiya, kuma an ce shari'a maita ba ta karewa, to yazo ya faɗa min a ina ne maitar. Shugaban 'yan agaji na ƙauyen ya sake kallonta sannan ya ce, ya sunanki? Indo Malam Hamza. To Indo, yanzu abin da nake so da ke, na san yanzu an tashe ku. Kai, shugaba ai tafiya yake yi, kuma idan an gama jarabawa ba dawowa zai yi ba. Kaga dai yanzu tunda a hanyar gidanmu yake, kaiwa Allah kaiwa ma'aiki ka zo mu je a mai jan kunne ya daina ce min maiya da daƙiƙiya. To shikenan, bari na haɗa ki da wani sai ku je a ji me yake faruwa. Ya ɗaga murya yana kiran Awaisu, zo don Allah ka bi yarinyar nan ta kawo ƙarar malamin su. Awaisu na zuwa suka tafi suna tafiya suna hira, tamkar dama sun saba. Sai da suka ƙaraso ƙofar gidan su Sadiq wanda su ma shigowar su kenan saboda sun tsaya juyan bakin mai, sannan ya juya ya kalli Indo tare da cewa, kika ce nan ne gidan ko? In ji Indo, suna nan a ciki. Kwan Awaisu ya fara buga kofar gidan yana kwada sallama. Malam Sadiq ne ya fito sanye cikin jallabiya, ya kalli Indo sannan ya kalli Awaisu. Cikin rashin fahimta da kuma sanin dalilin zuwan su ya fara magana. Malam lafiya dai ko? To, lafiya ba lafiya ba. Wannan yarinya ce ta kai kara cewar kana ce mata mayya. To bata yafe bane, shi yasa ta yi mana korafi. Shine shugaban mu ya ce na zo na ji dalilin da yasa kake faɗa mata wannan kalmar. Mamaki da al'ajabi suka cika Sadiq. Sai yanzu ya ƙara tabbatar da hauka da rashin hankalin 'yan garin. Ya kuma kallon Indo wadda ita ma shi take kallo. Yayin shiru ya san Abubakar ne, don haka ya tsaya yana tunanin abin da zai ce. Jiya Indo na cewa, a wurin suka tambaye shi idan hi ne idan kuma ba hi bane to ɗayan ne, ya fito don tagwaye ne. Kallonta Sadiq ya sake tabbatar da lallai ba ta da kunya. Shi kuma a waisu sai ɗaga kai yake yana kallon gidan ko zai ga wani ya fito amma ba kowa. Hakan da Sadiq ya gani ne ya sa shi cewa, na ga alamar baki da kunya Aisha. To ba zai fito ba, ki shiga ki fito da shi, fitsararriya kawai. Kai kuma SS ne ko ɗan sanda ko soja ko menene kai da ta wani ɗaɗɗago ka kuka zo nan? A'a, mu ne 'yan ƙungiyar agaji na wannan ƙauyen, kuma turo na aka yi akan na zo na ji abin da yake wakana, don ta ce ba za ta yadda ba. Cewar Awaisu. Sadiq wani irin tsaki ya sake cikin takaici sannan ya ce, to ka buɗe kunninka ka ji abin da zan faɗa. Idan ba mai ta ba, waye zai ciji mutum a mafitsara? Kuma ma wai faɗa mace da namiji don iskanci. Kai, haka ne gaskiya malam kana da gaskiya. Ke Indo baki da gaskiya. Don haka zan je in sanar da shugaba. Ke Indo sai ki kama hanya ki tafi gida kuma ki daina irin wannan halin.
Awaisu na gama faɗa haka ya bawa Sadiq hakuri sannan ya juya ya tafi. Indo na kallon sa zuciyarta fal haushin sa. Da ta ga yayi nisa sai ta juya za ta yi magana sai ta ga ashe shi ma Sadiq din ya riga ya shige ciki. Daga murya ta yi daidai kofar ta ce, "Ku ji ni da kyau, ni ba mayya bace sai dai ku nemi mayya. Kuma an daina zuwa bokon ai ba aikin Allah bane. Rawawul ni Indo, na daina zuwa tsefawar. Yo idan ban je ba mutuwa zan yi, ku je ku cinye makarantar." Suna jin ta suka yi banza da ita. Sai dai Abubakar ya shaka iya shaka. Allah yake shirya ya bar garin dan takaici. Ita kuwa tana gama faɗa ta tafiyar ta gida, tana tafa tana zagin su tare da ɗaura aniyar ba za ta sake zuwa makarantar ba, tunda ai sai ta je za su ganta har ma su yi mata maganar banza. Karfe 3:04 Abubakar ya idar da alaular sallar la'asar, yana jiran Sadiq su wuce masallaci. Dan da sun yi sallah yake son dawowa ya wuce gida. Jerawa suka yi suna tafiya suna hira abin su, gwanin ban sha'awa, mutane sai kallon su ake yi. Sagiri da ke tsaye a kofar gida ya hana Indo fita, ya tsaya yana kallon su. Ita kuwa Indo ganin ya ce ba za ta fita ba ya sa ta koma cikin gida. Daidai katangar gidansu za su wuce, kawai Abubakar ya ji an cillo mai wani abu ya rufe mai fuska. Suka tsaya ya cire, yana duba ya ga hijab ne, ya yi dikil da shi, cillar da shi ya yi gefe. Kafin ya ɗaga kafar shi ji an kwaɗo mishi wani abu a gefen wuyansa. Ya bi shi da kallo, Silifas ne ɗan Madina, ya sha ɗaurin leda a wajen sanya ɗan yatsa. Suka kalli katangar da ake yo jifan, kawai sai suka ga hannu. Hakan ya sa ran Abubakar ya ƙara ɓaci, sai ga ƙafa, can sai ga ta tadiro tim. Da sauri suka matsa inda take, tana ɗagowa ta gansa a gabanta a tsaye. Bata san lokacin da ta kurma wani uban ihu ba, tare da juyawa ta kama katangar za ta koma. Sadiq ya saurin janyo rigarta. Kankace meye wannan har mutane sun taru, yayin da Indo take ta faman ba su haƙuri. Gabaki ɗayan ta tsami take yi da zarni. Abubakar ya tsinke ta da mari tare da dungure mata goshi, sannan Sadiq ya sake ta. Sai da Abubakar ya sake dubanta sannan ya ce, "Baki da mutunci ko? Ke mara kunya. Kin ga abubuwan tsimman da kika watso min a jikina kuwa? To ki saita kanki, idan ba haka ba kafin na bar garin nan sai na ji miki ciwo. Idiot kawai. Sai zarni kike yi mai fitsarin kwance. Jibe ki dan Allah, wani bullanki gashi nan a goshi kamar zanen wan." Yana kaiwa nan ya gaba, yayin da Sadiq shi ma ya harare ta ya bi bayansa suka shiga masallaci. Mutane kuma suka karasa wajen Indo da ta yi shiru tana kallon jikinta. "Ke dai Indo wallahi kowa sai ya ce baki da kunya. Su ma baki har kin fara yi musu?" Cewar Rabu Bala wadda makarantar su ɗaya da Indo, amma ita a JS3 take. Indo ta harare ta da cewa, "An yi din, ki zo ki kulikulin tara sisi da ni. Munafuka kowa ya sa da ke?" "Ke Indo, don ta gaya miki gaskiya shine ita ma zaki mata rashin kunya?" Wani yaro Bala ya faɗa, ta kuma juya kan shi cikin masifa. "Jika kai kuma banza, ai kai tun daga kan sunanka an san bala'i ne kai, banza bala bala'i." Nan da nan gurin ya kaure, ita kaɗai wajen mutum 10 a kanta, amma babu wanda ta ragawa. Sagiru kaninta shi ya ja ta suka shiga cikin gida, sai da suka kai har tsakiyar gidan sannan ta ture shi. Dillacin kyale ni banza kawai. Ruwa ta kinduma a buta ta shiga ban ɗaki, shi kuma Sagiru ya fita yana cewa, "Dama na bari sun miki shegen duka, masifaffiya kawai." Fitowa ta jikinta sharkaf da ruwa wanda da alama wanka ta yau amma bata saka sabulu ba. Cikin ɗaki ta shiga, inna tana sallah, ta sake kaya sannan ta ɗibi man shanu ta shafa. Dama tana sato cok, ta ɗauki ɗaya ta dandaka shi ta yi hoda ta shafa, ta yi kwalliya, ta jajagira har wajen kunne, ta sanya kantakile a laɓanta sannan ta ɗaura ɗan kwali. Ta yi waje, inna tana ta faman kiranta amma kowa gowa ba ta yi ba. Kofar gidan ta je ta zauna tana jiran su dawo. Ana idar da sallah suka fito. Tun daga nesa suka hango ta sai ka ce aljana. Dariya ta kusa kama Sadiq, ya daure ya ƙi a fili yayin da yake cewa Abubakar, "Tuwini, ga ta nan fa, ka san ka mata gorin wanka, shine ta yo ta zo ta nuna maka." Sai da suka zo daidai kofar gidan Abubakar ya kalle ta, wani takaici ya kuma kama shi yayin da Indo take cewa, "To yanzu gani, kun san abin da yasa bana kwalliya? Saboda mazan garin nan sun fiye kallo na, shi yasa amma ni bana zarni." Ta faɗa tana bubbuga kanta tare da sosawa. "Wai ke kin ga sa'anki a nan gurin ne?" Kafe shi tai da ido kamar za ta cinye shi. Ya ɗaga hannu kamar zai bige ta, ta yi saurin matsawa. "Yoni ina ruwa na, wannan ai ba wasa bane, kuma idan an yi duniya dan manzo na daina zuwa makaranta, wata za a sake min irin ta 'ya'yan gidan kansilan mu." Tsaki Abubakar ya sake yi tare da wucewa ya hanya gida. Ita ma ta doka cinyarta ta kalli Sadiq. "Duk haka kuke babu mai imani." Sadiq ya bi ta da kallo yana tunanin tana da aljanu sannan ya ce, "Ki je ki yi brush." Shi ma Abubakar waigowa ya sannan ya ce, "Bakinta kamar kashi, kin ga yadda ake son haƙori ba irin naki ba kamar kina shan ɗorawa." Ya faɗa yana nuna mata haƙoransa farare ƙal. Abubakar ya wuce gurin motarsa yayin da Sadiq ya bi bayansa don su yi sallama. Suna kallo sanda ta wuce tana sa hijabinta tana goge haƙorinta. Sallama suka yi, Abubakar na sake bawa Sadiq shawarar lalle ya nemi transfer. "Ni dai gaskiya tuyin da zan sake zuwa garin nan ba, sai dai na haƙura idan ka zo gida ma dinga haɗuwa. Amma wannan garin bai mun ba. Insha Allahu dakta, kar ka damu,
ka yi min addu'a abin da ya fi alkhairi. To amin, ni na wuce. Suka yi sallama ya tafi, shi ma ya shiga gida. Tun daga ranar kuwa har aka yi hutu, Sadiq bai sake ganin Indo a makaranta ba. Sai dai ya ganta a cikin unguwa suna wasa ko kuma da farantin talla. Tafa take tana da zan haƙoranta da ƙasan hijabinta ko za ta samu su yi fari ita ma. Ai kuwa da tagogo za ta duba hijabin nata, sai ta ga gurin ya yi yalo. Ta girgiza kai tare da cewa, kai, kuma fa da gaskiya yi wallahi. Dan gahi ina kankarowa yalo na fitowa. Amma yi haƙoran har wani wuta-wuta suke yi. Wani shago ta tsaya a nan kusa da gidansu Sahura ta kalli mai shagon. Idrisu, kana siyar da buruhi da abun matsawa? A'a ba na siyo shi Indo, saboda ba a siya, sai dai ki je kasuwa ranar Laraba ki siyo. Tsaki ta yi tare da faɗa gidansu Sahura. Ita dai san ba ta son zaman gidansu, domin ba ta taɓa yin cikakkiyar awa ɗaya sai ta fita. Ba ta taya inna da aikin komai, sai dai idan ta ji yunwa ta je, idan kuma ba a gama ba ta hau sababi. Sai kusan magariba sannan ta koma gida, shi ma don tana son ta tambayi babansu kuɗi, za ta je mahaɗa, wato inda 'yan mata da samari ke haɗuwa su yi hira. Baba sannu da gida. Yana jin haka ya san akwai abin da za ta tambaye shi, don haka ya mata banza. Ta kuma faɗa sai ya ɗaga mata hannu kurum. Ta cize yatsanta cikin ranta ta ce, wallahi sai ka bani abin da nake so. Ka ji shi baban nan, daga gani na yayi wani shiru. Kusa da shi ta ƙarasa ta zauna. Shi kuma da yake kishingiɗe ya yi saurin danne aljihunsa mai kuɗin a ciki, don ya san tun da ta fara wannan shishige mai ɗin to roƙonsa za ta yi. Shi kuma naira 160 ne gare shi, kuma 10 ba zai iya bata ba, don yau da kyar ya samu a gurin sana'arsa. Indo ta cire hijabin jikinta sannan ta kalli mahaifin nata. Duk da ya haɗe rai hakan bai sa ta ji za ta fasa tambayarsa ba. Cikin rashin ladabin magana ta kalle sa ta ce, Baba naira 50 za ka bani an jima zan je mahaɗa. Daga can zan siyo buruhi da abin matsawa, sai kuma ka bani naira 20 wadda zan siya abubuwan da zan ci. Ba ni da kuɗi uwata yanzu, amma ki bari gobe idan na samu zan baki. Kallonsa ta yi da alama ba ta yarda da abin da ya ce ba. Ganin tana kallonsa ya sa ya ƙara kishingiɗa akan aljihun kuɗin, yana ƙara volume ɗin rediyonsa. Duk wanda yana ji ana kiran sallar magariba amma ba shi da alamar tashi ya alaula. Ke yan nan je ki yi alwala don duka yau bana tsammanin ki yi ko da sallar asuba balle ai maganar sauran. Inna ta faɗa lokacin da take kashe wutar karan da ta gama tuwo. Turo baki Indo tai. San ba ta kaunar ta ji an ce ta yi wani abu da ya shafi rayuwarta. Abu in dai ba wasa bane ko kuma na ci to san ba ta kaunar sa bare ta yi. Bacci ma kawai dan ya zama barawo ne ba yanda za ta yi da shi. Ta miƙe ta shiga ɗaki ganin baban nasu ba shi da niyyar bata ko sisi. Garam inna ta jiyo ta tana tattaba mata kwanukan jeranta. Saurin bin bayanta ta yi. Nan ta ga sai famun buɗe take yi mata, cikin faɗa inna take magana. Me kike nema a nan? Ko kin yi ajiya ne a gurin zaki ɗauka? Indo ta ajiye kwanan hannunta, kana ta kalli inna ta ce, Inna fi sabilillahi baba ba zai bani kuɗi na je mahaɗa ba? Sallan na je na ga su Maryam su Sahura da sauran ƙawayena suna siyan abubuwa su yi min gori? To banda abinki ba ya ce miki babu ba? Idan ya samu ai zai baki. To ki yi haƙuri mana. Ni ma nan ba su gare ni ba, bare na baki. Indo ta yi da harshe alamar jin haushi, sannan ta yi waje babu wanda ya kula ta. Shi ma baban nasu yana ji ana kiran sallah amma ya ki tashi, ya yi kishinkiɗa abinsa. Tana fita ta shiga gidan riƙaya wadda amarya ce da aka kawo unguwar, kuma ita take yin kayan siyarwa, su alawan madara, kullisuwa, kalli kakau, yajin masau da dai sauransu. Kayan siyarwa na yara. Shine Indo kuma take ɗauka tana zagayawa, tana siyar mata. Sai idan ta gama za ta bata lada naira 30 ko kuma 25. Su Indo sai yanzu aka ga damar zuwa? Riƙaye ta faɗa tana kallanta. Zama tai akan tabarma tana dariya. Bayan Riƙaye ta idar da alwala ita ma ta zo ta zauna a kusa da Inda. To me hana ki zuwa tun ɗazu? Gashi ma har an siyar saboda yau na samu 'yan sari. Duk sun siye saura albishir kawai na naira 80. Indo ta zaro idanuwa tare da dafe kirjinta. Yau kenan ba ta da kuɗin siyan gyaɗa. Cikin karaɗi ta ce, Haba Riƙayya, amma ko ki jira ni na zo? Shi kenan ba komai tun da abin yar haka ce. Riƙaye ta ce, A'a Indo, ina zan ta jiran ki bayan har gidanku na tura ki zo aka ce mun ba nan. Sai kawai na zauna jiran ki bayan ga kwastoma sun zo? Shi kenan yanzu ki bani albishir ɗin tafi da shi. Shiga cikin ɗaki Riƙayya ta yi ta fito hannunta riƙe da leda ta miƙa mata. Karɓa Indo ta yi ta leƙa cikin leda sannan ta yi dariya. Cikin ranta tana addu'a Allah ya sa yau ta haɗu da Sha'ibu saurayinta ya ce ta shanye ya biya kuɗin. Miƙewa ta sa takalmanta tana cewa, To, ki mana addu'a Riƙayya sai na dawo. Ta yi dariya tana gyara hijabinta. To Indo Allah ya bada sa'a Allah ya sa a siyar baki ɗaya. Tana fita ta ɗauki guda ɗaya tare da jefawa a cikin bakinta. Zaƙi ya gauraye mata baki, ta limshi ido tare da sosa cikin kunnenta. Kofar wani shago ta hango Malam Sadiq, hakan ya sa ta ƙarasa tamkar ba ta gan shi ba. Ta kalli mai shagon. Wale, kana sai da buruhi da abun matsawa? Wale mai shago yana ƙoƙarin bawa Malam Sadiq clean da sabulin da ya siya ya ce, guda nawa za a baki? Indo ta kama kallon Malam Sadiq.
sai ta ga ko kallonta ma baya yi, sai kuɗi da ya zaro yana kirgawa zai bawa mai shagon. Ta taɓe baki, yana su ne zamar da naira 100 ƙasa a in bai sani ɗin nan ba, sannan ya miƙa wa Wale kuɗin, sannan ya mai da sauran cikin aljihunsa. Indo na ganin kuɗin ta tsuguna kamar za ta ɗauki dutse, kawai ta ɗauke ɗarin ta mazi. Sai mazurai take yi ta ji ko wani zai ce ya ga sanda ta ɗauka. Da ta ga babu wanda ya ce komai, sai ta miƙa wa Wale kuɗin tana cewa, to ba ni guda ɗaya ka bani canji na. Sadiq na ganin ya wuce yana mamakinta, ashe har da 'yan ɗauke-ɗauke tana yi. Lallai yarinyar nan ba ta da tarbiyya sam. Sai dai bai san dalilin da yasa ya ƙi mata magana ba, bayan ya san hakan da ta yi ba daidai bane a cikin addini da kuma rayuwarta gaba ɗaya. Wale ya miƙo mata buruyi da abin matsawa har da canjin naira 30. Ta karɓa ta gaba abinta. Cikin marata ta tura brush da makilin, sannan ta yi gaba tana ɗaukar albishi tana sanyawa a cikin bakinta. Sai farin ciki take yau ta fito da sa'a, za ta yi brush ta ba su mamaki gobe. Tana zuwa za ta sha kwana ta ji an ce mata, ke zo nan. Ta juya tana kallonsa, ganin Malam Sadiq ya sa ta riƙe ƙugunta, tana girgiza ciki tana hararsa. Yes, gani, yadda take mai maganin ne ya sa shi ɗaure fuska ya ce, fito min da naira 100 da kika ɗauka, ko kin ɗauka ban ganki ba ne. Indo na jin haka ta gyara tsayuwarta tare da sake danna brush ɗin don kar ya gani. Cikin basarwa ta ce, kai Malam Sadiq, kuɗinka, yaushe na ɗauka da zaka ce in baka. Matsawa kusa da ita, ta yi saurin yin baya. Ya miƙa mata dogon hannunsa tare da buɗe mata tattausan tafukan hannunsa da nufin ta sako mai kuɗinsa. Ta kalle sa tana muzurai tare da tsuke baki cikin yaƙi ta ce, ni ban ɗauki kuɗinka ba, a ina ma muka haɗu bare na gani na ɗauka. Ya kuma haɗe rai, sai ta gaya mata kwarjini. Kirjinta ya fara harbawa, ta fara jin tsoron ko dai ya ganta, ko kuma ma ba Malam Sadiq bane ɗaya masifaffan ne. Ganin ya ki ɗauke hannunsa ya sa ta tabbatar da cewa lallai ya ga sanda ta sace, amma ya aka bai mata magana a gurin ba. Cikin borin kunya ta ce, To ni ma ai na ɗauka a bakacin kalamin herrin da ka yi min, ai dama na ce ban yafe ba, to yanzu ka biya ni hi kenan. Ki miƙo min kuɗi na ce, ba na son maganar banza, kina ji na ko? Jin yana masifa ya sa ta cewa, to na siyi buruhi da hi, ba ku ne kuka mun wulaƙanci ba? Hi ya sa na siya, ni ma wallahi zan dinga yi, kuma gobe za ku ga bakina ya fi naku fari. Tana kaiwa nan ta yi gaba, haushi da takaici suka cika Sadiq, ya ma rasa gane meye matsalar yarinya. Sai dai ya fi danganta hakan da cewar kila tana da aljanu. Gida ya wuce domin so yake daga ya gama haɗa result ya tafi gida, tunda an yi hutu, sai kuma an dawo wanda yake sa ran kafin ya zo ya samu canjin gurin aiki. Cikin kwanaki 3 ya kammala komai ya bar garin, sai farin ciki yake dan ba karamin takura yake ba a cikin ƙauyen. To, abokan hira, ko ya Sadiq ya hutunsa? Ya samu canjin aikin? Mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da nuna min ƙauna ta hanyar subscribing, like, comment da kuma sharing a group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.